wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. Ɗinkin nan hawa ka ɗinke mai shi kaji saurayi. Wala baba, wala baba ɗinkin nan zahin gara aka shi hana mai ɗinki ma ɗinkin nan dan ko na ɗoko wallahi sai in ji heshin zahi na bugo ni to dole ni kuma an kuri da dan sha iska saboda ɗinkin nan naka ni ganin ma nake kamar tare yake da zahi. Ni ya gura ma zahi. Tun da saurayi ni ya gura ma zahi. To lokacin da an kai zahi tun ba a yi ku ba shekarar da an kai zahi garin ga ina tabbatar maka da cewa a ɗaya rana sai mutum 100 su mutu sai ba don da ma an yi wannan allubar zahita ba wallahi tallahi da yanzu garin ga an bashi state saboda tsabar zahin da an kai duk ya kashe mutane garin ga ya rage yawa ai da yanzu ne garin ga ya haka da yanzu an ba garin ga state ko wata babban local government aka gwada min zahi. Ai kai baba baka san wani abu ba lokacin da ne ɗinkin ce da can kudu ne ga tsinda ne na san na zama tantiri da iska can zamanin da ba na yanzu ba can zamanin da tun kana abu da karkashin gara da wasu abubuwa dan ka san muna mun ka buga wallahi in faɗa maka jiya na yi ma wani bawan Allah ɗinkin tela na yi mai ɗinki na sha ni a tela ne kai ya saboda girma ne da girman ɗumukan nan nashi in ya te gida sa an ka za a sa mai zariya kubuka ta yara ka shiga suna rali cikin kubukan nan su sa zariya su shiga ciki su ja zariya su yi kubuka su rali ya ne sai a sa na ja tun da dila aka ɗinke mai ko tun da dila shadda aka ɗinke mai a zara'ilu zai kashe shi ai ba mu ɗaya ƙaryar ba har da cija na yi na mai da kai